bani da wasu kudurori illa kudurorin da suka shafi ba da gudunmuwata matsayina na dan jihar Katsina mai kishin Katsina mai son Katsina ta ci gaba matsayina na mai kwana da tashi da juyayi irin abubuwan da ke damun al'ummar jihar Katsina wannan su ne dalilaina na ina ganin Allah ya bani wannan dama zan taka rawa wanda zan kasance al'ummar jihar Katsina suna alfahari da jagoranci na ganin akwai yan takara da dama a jam'iyyu daban-daban a jihar Katsina da suke neman wannan kujera har da ma dan takarar jam'iyya mai mulki menene da ya bambanta ka da sauran waɗannan yan takara waɗanda al'umma za su kalla su gani su kyale waɗancan su zabe ka a matsayin gwamnan jihar Katsina to alhamdulillah ina ganin akwai abubuwa daban-daban wanda ya bambanta mu da sauran yan takara kamar yadda ka faɗa sannan ni na taka matakai daban-daban wanda su yi basu taka ba da shi da sauran abokan takarata in ka ɗau fagen siyasa ina tunanin babu wanda ke iya cancanta ko kuma ƙwararren ɗan siyasa wanda na fara tun daga ƙasa har sama wato wanda kuma kaga kenan mun yi irin abin nan ko gini za ka yi ya kamata ka yi foundation to mun fara da foundation mai ƙwari irin wanda aka sa mai rodi ya ji siminti ya samu isasshen ruwa sannan muka taka mataki idan ka diba kaga muna da bambance sannan ni dan kasuwa ne so in ka diba wannan matakan da na taka ina da ilimi na bangaren zartarwa executive kenan kasancewa ta na dandana shugaban karamar hukuma in ka dubo kuma bangaren dokoki nayi matakai daban-daban wanda nan ma ina da experience a wannan bangaren sannan in ka diba private sector abinda ya shafi kasuwanci da sauran mu'amalu da al'umma matsayin na dan kasuwa nan ma kaga wani abu ne muhimmi wanda duk ya san yadda zai mai da naira ta zama naira biyu to kaga wani garkuwa ce wani garanti ne ga al'umma na cewa ba zai zo ya samu kudin al'umma ba ya kashe su a hanyar da bata dace ba saboda haka ba zan zo yau a ce in dau naira daya ta al'umma ba in kai ta wurin da na san cewa babu muhimmanci because na san ciwon dukiya zan tabbatar da duk inda zan sa naira daya ta al'umma jihar Katsina to wuri ne wanda al'umma jihar Katsina za su yi na'am da shi wuri ne wanda ya cancanta a sa wannan naira dayan ba zan zo in yi irin abin da ke faruwa yanzu ba sannan naji shi wannan dan takara na jam'iyyar APC yace akwai bambance yayi karamar hukuma nayi karamar hukuma yayi kaza of course ko ga sunan mu ai kaga Allah ya bambanta dukku Yakubu can kalma hudu nan shida kaga akwai anan ma Allah ya yi hikimar shi in ka te Danmarke nan ma kaga a sunayen tukun sannan ka je ka ga shin menene cikin Danmarke ba ma Danmarke kawai ba ka shiga tun daga karamar hukumar Kankara da ka shiga na baka izinin ka tsaya ka tambayi kowa ko dan APC ko dan Abga ko dan PDP ko dan wani jam'iyya tsakanin ka ga Allah wane ya wane yake menene halayya wane wani irin abubuwa na ci gaba ya kawo muku nan sannan ka shiga garin Kankara ka bincika shi ma sannan ka bi duk ƙauyuka wanda suka shahi ga karamar hukumar Kankara sannan in ka gama to sai ka gangara rada amma ina so in zaka tai ka samu kwabashin gudun tuntube kada ka je ka ce na tura ka fasa yatsa ka samu rufaffen takalmi ka tai da su in ka gama sai ka tai caranci ka tambaya cewa danku ya taɓa samun dama nan me ya aikata muku da shi bayan nan ya samu dama a gwamnatin tarayya idan muka diba ko kuma muka koma bangaren karamar hukumar nan duk da ka kawo bambanci tsakaninka da shi wannan dan takara na APC
mutane na zargi lokacin da kana karamar hukuma kusan albashin wata hudu karamar hukuma kankara baka biya ba, wanda hakan ake ganin cewa idan ka kama jihar Katsina to zaka laƙuma kudin al'umma, irin haka za a yi ta tahiya. Me zaka ci kan wannan? Wannan ba gaskiya bane. Na san lokacin da watan ƙarshe da zamu sauka, babu watan da karamar hukuma kankara ta taɓa rasa albashi, ko da kuɗi karamar hukuma ko ba karamar hukuma za a yi albashi. Wannan ina so ka tambayi kowa, watan da za mu sauka ina yin albashin miliyan 16-17 da albashi da allowances, sai ya kasance wannan watan mun samu babban bako wanda ya sa muka yi gyare-gyare da ido su ayyuka don ya zo yi mana commissioner, shine shugaban ƙasa. A wannan watan ya ziyarci karamar hukumar kankara, sai kasance ka wannan watan kuma mun samu mafi karancin kudaden da ke shigowa daga gwamnati. Da ana ba mu miliyan 20 da wani abu haka, sai aka ba mu miliyan 11. Wannan wanda ya sa shine dalilin da ya sa wannan kudi ba za su iya isa a albashi ba na wannan watan. Sannan na tara duk shugabannin sassa na karamar hukuma, na ce to kamar yadda muka saba, in babu kudi dai ni ke ba da kudi. Kowa ya sanya da na shigo dan kasuwa ne, ban shigo a matalauci na ba. Sannan na tashi gidan arziki, ni kuma na dasa ni ma ina kasuwanci na. Na ce to zan iya ba ku kuri kudirance don a yi al'umma albashi, amma kowannen ku zan ba. Saboda haka radda aka samu shugaban da zai zo, radda aka samu kudi, ku hidda kudade na ku biya ni. Inda su suka tsaya cewa za su shawara, ana wannan shawarori har wa'adinmu ya zo ya cika, muna zaune aka ce to lokaci ya yi ku tafi gida. Wannan kaji wannan watan ne, shi kuma ga dalili. To yanzu kana nufin al'ummar jihar Katsina su damƙa maka amanar kansu da jiha kudadensu kenan, ba gara ba zago? Ina tabbatar musu irin wannan sharholi yadda ake yi, to su tabbatar da cewa naira Katsina in ban yi yadda ta yi ta zama naira biyu ba, to babu kuma ba a dawowa a ga ta zama kobo 90. Domin ni ba dai kuɗi zan zo nema ba a jihar Katsina. Allah ya ruha min asiri, ina da ɗan gidan da nake kwanciya, ina da ɗan motar da nake ƙurƙurawa in je inda zan yi, ina da Allah ya hore min kullum ɗan tuwon da zan ci da ni da iyali, har ma wani lokaci ana ɗan taimaka ma al'umma. To ɗan adam abin da yake nema kenan a rayuwa, ba ni neman gwamna domin in ce in je in samu matsayin gwamna in azurta kaina. Ni a yadda na ɗauka ma ban san wani ba, kujerar gwamna ban ga ta inda za ka samu kuɗi da kujerar gwamna ba. Domin in aka yi albashi nawa yake ragewa? Ni a ɗaukata babu kuɗin da ban taɓa gani wanda zan je gwamnatin jihar Katsina in gansu, ko kuma kila ma ba ni da su. Babu lokacin da ni na taɓa sai da zaɓe. Kowa ya sani a irin ku a kalli irin tarihin siyasa ta, wani dalili zai sa ni ko in sai da zaɓe? Saboda ina neman me? Kowa ya san Allah ya rufa mun asiri, na hito gidan rufin asiri, kuma ni ma Allah cikin ikon shi da rahama shi ya mun baiwa irin ta rufin asiri da sauran bayoyi daban-daban na lafiya da sauransu. Don haka kotu ce ta cire ni, kotun ɗauka ƙara ta Abuja ta ce Aminu Bello Masari shi ne ɗan takara, mafarin ya yi takara da shi da mai girma Barisa Ibrahim Shehu Shema kenan. Inda kau ni na janye na sai da zaɓe za mu yi kenan, da Shema ya ci zaɓe babu hamayya. To ina so mutane su gane cewa Aminu Masari fa ya yi takara da mai girma Barisa Ibrahim Shehu Shema a 2011, sakamakon kotu ta cire ni. Ba wai don ni da ƙashin kaina na sauka ba, in sauka na yi, to da Shema ya ci zaɓe babu hamayya, bai zai takara da kowa ba. So wannan mutane su gane maganar sai da zaɓe da ake mutane wasu ke yi suna yarhe don sun rasa abunda mu za a liƙa mu da shi. Duk sun bi mu duka, Allah cikin rahama shi, Allah ya kare mu, ba mu yin wasu abubuwa wanda suka saɓa
zamai take mu da al'umma wanda za a yi mana yarhe da shi. Saboda haka wannan yarhe ne sharri ne, mutane daga yau su fahimta da cewar kotu ce ta cire ni ta sa Aminu Bello misali ba sai da zaɓe ne ba.